وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل تنكرون عنا من عذاب الله؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وبرزوا لله جميعا وقال الضعفاء للذين استكبروا إنا لكنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. أتو الله ينعك يا منا وينهم كفاكرن تاجيا cewa tashin kiyama ba wani abu ne wanda ake jiran zuwan shi ba, cewa zai zo anjima, zai zo tarfat aini ko zai zo kalamil basari au aqrab. Abu ne da aka riga aka gama shi kamar an gama ne kawai, wato abun sha'awa da abun mamaki da abun wato mu'jiza na Alkur'ani, saboda ya nuna maka cewa daga wajen Allah yake. Ina maka cewa ɗan adam bai sai ya yi shi ba, halitta ko ta taru bai sai ta yi wannan Alkur'ani. Wato sai ya kawo maka magana, ya kawo maka maganan labarin jahannama da azabar jahannama a baya. Yace min wara jahannam jabbar anid min wara jahannam sky man sadid is jarahu wa yati al mawt min kulli makan. To sai kawo labarin azabar cikin jahannama, cewa wanda ya kafirce yayi taurin kai yayi girman kai, me yasa sakamakonsa? Yace sakamakonsa jahannama ne, ga ma irin yanayin azabar da ake masa. Yana shan in yana yi ruwa zai sha kamar acid, yadda ka san acid ya sha wannan, to gaba ɗaya fuskar ta za ta zagon wanye ta zube kamar in ka sha acid ko ruwan batu ko wani abu, tunda shi ma yana kama da ruwa da ka ɗauka ka kai baki sai ka ga ya mutu illa. Amma shi daga yayi daga bakin ya zagon ye naman duk ya zube, to Allah zai sake taro naman ya dawo da shi kamar da ya sake sha ko ya sake zubewa, ba zai iya wucewa. To sai maimakon ya fara maka da labarin daki-daki da me aka fara daga wanne sai wanne, daga lamba ɗaya sai lamba biyu sai lamba uku sai lamba huɗu sai lamba biyar, a kowane matsayi na farko ga yadda ake sannan matsayi na biyu sannan na uku. Amma shi Qur'ani saboda ya nuna maka cewa daga wajen Allah yake, kuma shi maganan Allah ita maganan Allah ba ta da takdimi ba ta da ta'khiri,
bata da bayyana bata da koyewa bata da sauti to dole sai Qur'ani dole zai sifantu da sifan Allah saboda ya tabbatar da cewa riga wajen Allah yake daga wajen Allah yake ba waɗansu ne suka yi shi abun mamaki sai kawo maka magana ta gaba a gaba kuma sai kawo maka maganar baya amma kuma duk da haka maganar ba ta yankewa da juna ta samu wani abu da ke cewa itiraf wato magana ta zama ba ta daure da juna ta zama kamar rudani ya shiga magana idan magana mutum ya sa kuna magana da mutum kuna zance in zance yayi ba za ka ji ana cewa kai maka ka cika kun gaba kun baya ka cika kun gaba kun baya saboda me magana ka ba a fahimta kana gaba kana baya kana magana magana baya ba a fahimta me kake yi da mutum zai zo a ce a yi lecture kan wani maudu'i ya zo ya rubuta lecture nan ya shirya larabcinsa mai kyau ko turancinsa mai kyau ya zo ya gabatar da mutane amma yana cikin magana zai ɗauke ya yanke magana sai ya kawo ta can gaba sai ya je can gaba sai ya yanke sai ya sake dawa baya sai ya je can gaba baya yana gaba yana baya sai ya sake tsallaka sai ya kowa gaba sai kuma tsakiya sai kuma farko wa zai fahimci maganar shi duk iya larabcinsa duk iya turancinsa ba da ta fahimce shi sace ka cika kun gaba kun baya magana ka ba san ma mafarinta da karshen ta inda za ka ba su makama ba ka ba su makama zai cika ba makama da amma sai Qur'ani shi Qur'ani zai kawo maka zancen gaba ya gama ya dauko maka zancen da ake ciki ya yi ya dauko maka zancen da ya wuce duk kuma a tare ana tafi tare ko san ba za ka taba cewa ba zai yi ga wani abu na alama khalal a ciki na alama cewa magana nan ta yanke da juna wata magana ta shigo wanda ba ta da alaka da magana da muke yi ba walau kana min indi ghairi llahi la wajadu fihi ikhtilafan kathira to amma rasulullahi jami'an ga sunan hujjul ladina zalamu azwajahum ma kanu ya'budu min dun llahi fa'adu ila siratil jahim an tara su gaba daya suna gaban basana min marqadina hadha ma wa hadha arrahman wa sadaqa al-mursalun wa rafaqa bi suri bi zaab min al-ajdasi ila rabbin yasirun ayu ya wailana sai ko da su ta fituwa daga kaburburan su yanda ka san in an yi ruwa irin farin nan da suke fitowa idan wanda ba sa son ruwa turuwa in an yi ruwa da suke fitowa daga cikin gidajen saboda ruwan ya je ya takura su to haka za ka suna fitowa kawan fari suna fitowa daga cikin gaburburan su gaba ɗayan su ba za a rage kowa ba da mutanen farko da mutanen ƙarshe gaba ɗaya za ta sha wannan rana wa rasulullahi jami'a fa qala du'afa lilladhina istakbaru to an zo abinda ake cewa ƙarya ne ga shi ya tabbata gaskiya ne wa in tahajab fa ajabu qawlu ay za kunna turaban ay inna la fi khalqin jadid qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim qala insanu anna khalaqna min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim قل يحييها الذي انشاها اول مره وكل خلق عليم انت بعد ذلك القيامة بلا داشين قيامة قرياني قرياني كده كبيه مش كده كجي ده تنا شي قيام تو غا داشين قيامة تا زما غسكيا يزم ميه مفتا با مفتا ما لا من محيس با مكوما با مكوا با اندزا قريا تا كاري وقالوا ضعفاء الذين استكبروا ko ina muke kage irin ta ko kuma shi wani mun ga duk ba kuma inda ka sa na ko ya gudu da lalila suke fuli da lalila sanfarun da la antu da kunna mu'mini qala allazina sakaru allazina sudihu ana nusaddaqakum an al-huda ba'da izja'akum bal kuntum mujrimin wa qala allazina sudihu allazina sakaru
بل نطلب الليل والنهار يستعملوننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأصاب الندامة لما رأوا العذاب شكل الندامة تاريخة تبينا والندامة باتت الأنفاني باتت الأنفاني والندامة في الله كتاب وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويمحن بعضكم بعضا وما واقب النار وما لكم من ناصر يا سوره هؤلاء يعبدون فاتهم عذاب ضعفا من النار الله بابون كبت بعضهم وسقطت بمقابل استجابنا تو ينسوا عن غيرهم ترى هو النبي عليه الكرام يا بنا واسي يا جا وانا نران ذات الله هو كتير جب كتير سام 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 كده من دون بيه مسام تو غيرهم ترى غيرهم تاي yanzu me ku da dan mana mai zafi mana yanda zamu sai da wannan ranan ko mu samu sauki inna bunna lakum taba mun kasance muna masu mabiya gare ku ko mabiya ne a wajen aiki ko mabiya ne a wajen kasuwa ko mabiya ne a wajen shugabanci ko mabiya ne a wajen sana'a ko mabiya ne a siyasa ko mabiya ne a me ko mabiya ne iyaye ya ya da ya da ya yansu to yau dai ga ta ƙarya ta kare ina kuma lokun ta ba mun kasance a duniya duk abin da kuke yi shi muke yi amma da wazi mun ke daukan wazi kuke kada mai duda wazin to gashi ga irin ta yau ga ranar ta fa yanzu ko intana da ku kai ba wannan alƙawarin kai wannan zafi mana yau wanda zai kumutar da mu daga wannan akalla dai wani ya mu ya muku wazi ya muku bayani ya kawo muku hujjoji kun ki dauka kun ta kada kun yi shi ba hujja ba kai kun bin ana sai na kwani huda ba ne zaku ban kun tun mun yi huda ba mutanen banza ne inda kun da kiki ne abu ya kuma wani ba sai ku ji wazi da ake muku ni a koyar da hankalin ku alawu tana da ta magaza na ja na ga alon ko nomi alon mu arjun ya ce nabi hawo mu aidi ya ce nabi hawo aidi sura biya alon adanun ya so nabi wala kai sara ja na ka jira mina jinni walis dan mu nomi la yafna nabi wa dan ma'ayun la yusura nabi wa dan azaru la yasma nabi ulai ka kala nani bal hum adan ulai ka ghafilun Allah ya riga ya ba mu duk dalilai da asbab da za su samu musulunta ko ku yi amfani da hankalin ku ku ji wazi ku biya da kirki ba ku biya mu ba na wace ke ba ba mu hal antum mughnuna anna min azabillahi fi shay to za ku yadda ce mana wani abu daga cikin wannan wahalar da muke fama da ita wannan rana to wannan mu garjin rana da azaba ta shi hankali qalu law hadana Allahu la hadainakum sai suka ce ina ayyo kowa ta kanshe yake yo kowa ta kanshe yake ba abin da zamu yi mu da ba mun samu sauki da mun ce ne ai da mun gane cewa wannan hanyar da manzanni suke gaya bana gaskiya ne da tun a duniya da mun ja hankali ko nuna mu cewa gaskiya ne ko mu bi su tare so da haka mun yi amfani a matsayin mu shugabanni ko mun magana kun ji kuma ku amfani da hankalin ku kun zabi abin da zai amfane ku saboda haka gaba ki da mun dari mun lalace ba wanda zai yi kowa ko ni da wadana Allah la hadaina ku sawa'un alaina saboda haka yau ba mu banci tsakanin da ku da abin da zai sa yau yau da mu yi rangi da mu yi haƙuri duk bayani
سواء رسول جار وزنجا سواء علينا أو عزتا قبل أن تكون من الواعزين لكي يوازين لكنا كي يوازين بالبين كو كوازي كو كوازي وهو وسواء راتا تو يوم ما جايز كبارا تكين عذابا سورة كرسو سنبا فهين قوش عرشا إلا عرشا سنبا يرى دوليا سنبا ساجة ما فهين عرشا على هيرا أجوزين عرشا فرنا كو من يراجي كو من يراجي با كو من يكوكا كو من يسمون كو من يأبرين كو من يأبرين يوكم باو باو نسمي دا هكولي مدرش هكولي مدرين saboda malamai suka ce za su yi kuka wato za su zauna su yi shawara to yanzu ai wannan tattaunawa da ake tattaunawa ce mara amfani tattaunawa ce ta nadama kwasar nadamata lamara haula za ka yi wacce a yi ta gaya nadama ta haika ta bayyana ana la'antar juna kuma ya wuce ya furu ba'adukum bi ba'din wa yan'amu ba'adukum ba'dan kai dai Allah tsine maka kai dai Allah wadanka kai ka ja mana wannan kuma mutanen banza ne kuma kaza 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 ana ta tsine wa juna to yanzu mai mafita ga mu da yanzu mun sa kuma wannan mugu hali mai mafita ya zamu yi zamu ta kara juna mu ta kuma babu ta kara har aka bana dauki kamar yadda wanda ya fara musiba ya saba aka saba gari ko kuma zamu ji mu yi hakuri saboda mai hakuri shigen dabar dutse ya sharo masa mu yi hakuri mu gani ko hakurin zai yi mana rana to za su yi kunga dubunnan shekaru suna ƙaraji a cikin wutar jahannama Allah ya kiyaye mu sai kuma ya zafi amfani ba sauce to yanzu abinda za mu yi mun haƙuri mu daina kuka mu daina raki mu gani saboda ai muminai ma ai da haƙuri da suka samu kuma na aliyu da suka samu na shiga aljanna saboda kan ma mu gani haƙuri mu gani ba dole zai mana to nan ma su shiro su kamar ba su shekaru dubun dai su ga haƙurin bai amfani ba kuma sake da ta kuka haka za a ce Allah ya kiyaye. Jama'a lahira gaskiya ne. Tashin jama gaskiya ne. Wuta gaskiya ce. Aljanna gaskiya ce. Saboda haka mu yi kokari. Mu nemi aljanna tun daga duniya. Duniya gona ce. Ta shuka alherin da za a girba aljanna. Duniya damina ce da ake noma a yi shuka. Lahira kuma kaka ce da za a ji a girbi abin da aka shuka in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara duk abin da aka ta zai je girba a can saboda haka ai tanadi Allah yake cewa ya allazina wattaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha kowa ya kansa kiyamul layli ya tanadi saboda gobe kiyama domin gaskiya ce kuma za ta zo yake sa Allah ya ce wani ta fili ina wani cewa kawai gata a hoto an riga an yi an gama ne illa jina sakwaro ina ku na alaƙar tawa ba halittun mu kudo da hanna shin za ku dan rage mana wani abu yau daga cikin wannan wahala da kuka samu kanmu a ciki tunda kun san dai ku kai dalili kun taka rawa sosai wajen faɗawa a cikin wannan mugun hali min azabillahi min shay daga cikin wannan azaba din ko kadan ne ku dan rage dauki wani abu daga ciki قالوا لو هدانا الله لهدينا سواء علينا اجزئنا لعله يا شهد وما دام يشهد لو فانا ونما لعله يا هسكا ونما قال شو ونما رانا ونكبر شو ذات زوم لعله ما بويت بوم بتا بلي وبتدم سواء علينا اجزئنا ام سفرنا سواء كا يا يم كوكم يا رشي كوكم يا حقودم يا رشي حقودم يوم دي دي بابو كويس mala na min mahis babu da mafaka ba inda za mu je yau mu samu mafake ko mu kauce wannan
وحالا دونا عذاب المساقط بس الله يجايهم. وما قال الشيطان لما بني الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. وقال الشيطان ما قل لهم شوفوا يوم ديكم هدي أتاري أتاكاري فريق في الجنة وفريق في السعير نلزم رسالاتي ولاك وخير بريا ولذي الكهر بياتي ولكم شر البريا هو القوى فإن نداش هو يلويا فإن تكوي إلا ينفع لما قل لهم ما أنقم كوري واتو أنقم حسابي جرا أنت يا شيكرو ناسي يوا أنا حسابي ده الله جدا في يوم كان مقداره 50,000 سنة الله يكيان الله يسام تكين الله يزو تابل تكين ورندا الله يكيسا تكين إنو على عشن سا رندا باب وطا إنو على سيوان نحيوان تو باي عني حسابي عنشا rana da wahala wanda wannan matsayi ne wanda kowa da kowa yana ciki da mutumin kirki da mutumin banza da kafiri da mai imani duka wannan ranan ana cikin ta kowa yana nan zirara har wa koshi har wa ina shi ta ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya Rasulullahi a maza da mata a cakude a wurin daya suna kallon al'auran jura yace mata ke ina wace ta wannan wace ta kuma al'auran wani ranan ai kowa abin da yake gaban sa kawai ya sha kansa ai ba ta wannan ake ba da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shin za ku jira da iyalan ku kuwa rutun ne ina da iyalan sa gaban kubun bayin Allah manzanni wanda Allah ya dade ku zababbun ya bai kuma da iyalan ku a wannan lokacin wannan ranan ta tashi hankali sai ce a wurin gungu ne lalle ban mu dama ta da iyalan mu ba amma sai a wurin gungu kawai yace da wajen hisabi da fili kiyama da wajen auna kaya da wajen hawa sirabi nan kan kowa zai manta da kowa kowa zai manta da kowa yana fikan sa da kullu bari minhu yawma yusin sha'anu yughnihi kowa yana fikan sa ne kawai Allah ya bani da sauki wa qala shaytan babu da ran ba an gaba hisabi an gaba mika kowa littafin sa amma ban ce kitabu yamini فيقول ها أولئك أول كتابيا إني ظننت أني ملاقي حسابيا فهو في عيشة راضية في جنة عالية ودخلها دانية كل ما شاء الله مصر الآية بخالية وأما من أوتي كتابه بشمالي فيقول يا ليتني لم أوت كتابيا ولم أدر ما حسابيا يا ليتها كانت قابية
ina ma mutu wannan da ne ta duniya ina wa iyakar ta kenan na mutu kenan amarta da ni ma alma anni maliya dukkan nan ga take nake ta tinkawo da ita ta sa ni girman kai wata mun rana ba dukkan wani shugabanci da nake gani ko sojoji ko ƴan banga ko dogarai ko ƴan sanda ko katti duke babu su haka anni sultaniya duk wani shugabanci da nake gani yau babu na zama kawai matsiyaci ya zama matsiyaci ko fanti bai da shi balle a yi magana mai mallaka inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi wato an gama hisabi kowa an bashi mai hannun dama an bashi littafinsa Allah ya sa da mu mai hannun hagu an bashi littafinsa Allah ya kiyaye mu amma ku ji lamu to baya in ajina sun shiga aljanna in mun sun shiga wuta to shi ce dan shine shugaban mazauna wuta to za a kawo masa bimbari zai hanyu zai yi zai lakta bayan kowa ya san mafamansa da ba ku ji lamu إن الله وعدكم وعد الحق. تو أنا تا دابا أنا دابا زات غريبة. أنا شغلة دابا كي أنتار أبدا الله يجاي. تو كودا يا زما سون كا وس زرجي تو. عند أوسوا عقبن نم وعاين نم تبارو تكارم ودكو. كنت جوا كوبا دي. مو أبغى باي ناقل مو با. تو كا أوجا مучам سيدام. مديام سابيش. كذا إيه من تنام. kaga yadda ka samu saboda alƙawarin ne gaban Allah da cewa sai ya batar da yin adam gabaki daya zai ce musu a inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum ita to ni ina ruwana ni ina ruwana ai ba zo na rike ku da karfin tsiya ba dan na batar da gudu ta na batar da kuma batar da gudu na muku dalilin shi ba wuta na zo na rike ku da karfin tsiya na kuma masallaci na zo na rike ba cikin da sautin na ana ka cewa la ilaha illallah ko na shiga zuciyar ka raje na toshe ta na ana ta imani ko na daddaure gabobin ka da igiyoyi na ana ka sallah na ana ka yi malai إن الله وعدكم وعد الحق الله يا مك القوري القوري نجس جيا وانت بايا كري القوري القوري ندم تام القوري نديش كما القوري نمهد تام با القوري مسيا جي وانت بايا كري القوري بكير كمتو بيسي بارا بنا بيرشي با to alƙawarin Allah alƙawari ne ne shi wadaci sannan kuma alƙawari na mai datta wanda baya saba alƙawari kwata-kwata ta yi mutum yana da shi ya yi alƙawari kuma ki bayarwa da gangan wanda bai da shi ko ya alƙawari alƙawarin banza ne wanda ko ya alƙawari yana da shi shi kuma zai yi hanawa ya saba alƙawari to duka Allah duka ya ya kori daga barin duka wannan abu guda biyu Allah ya muku alƙawari na gaskiya alƙawari na wadaci ne shi ne mallakan komai da komai ya muku alƙawari kuma alƙawari na wanda baya saba alƙawari na dattaku na gaskiya wa wa'adukum sai ni ma ko ne muku alƙawari ji shedan alƙawari na matsiyaci wanda ya mallaki ko na ba ga mai arziki na kana gani ka tabbata yana da shi yace da Allah wane ka je ka mun aiki kaza iri kaza iri kaza ka je mu yi lissafi ka mun lissafi kai wata guda duk wani zan biya ka kasa kada ka rabu cewa kun sai na biya ka ka je kai in kai wata guda kowace rana ko kuma kowace awa sau 24 sau 30 mu yi lissafi idan wata ta yi ka zo ka bi kudin ka
sai wani gwamnati na fama da kanshi bai da ko abun da zai ci na yau balle na gobe shi ma ya zo ce maka a'a ka rabu da shi wallahi mutunci ne yanzu sai ka je kai aikin wata gudan nan wallahi mai kiyanka ka rabu da shi ba abun da zai maka ka zo za mu je akwai za mu je mu samu aiki za mu je su akwai inda ake fuskare a kawo ko a rigasa ka zo mu je mun yi fuskare ko muka je muka yi aikin leburanci a gurin nan na tabbata ba za mu kasu tashi da kaza da kaza ba shi ma bai da shi yana baki a cikin saboda kada ka je ka samu wannan alheri shi kuma dama shi wannan mai arzikin mawadacin abun da ya sa baya so ya biya ka kullum kullum yana so da kudin da su yi albarka ni ce zai biya kullum kullum ba za ka yi tanadi ba amma yana so tara maka ne idan matata yi kamar yadda masu ƙananan sana'a suke yin adashe suke sayan suke mallaka abu hawa ko suke mallaka mun gidan zawa wa'adtukum fa akhlaftukum ni kuma in ji shedan gashi matsiyaci gashi kuma dama mutumin gashi kuma dama macuci maci amana ya musu alkawari sai suka iya alkawarin Allah sai suka dauki ya'idu muhimmani wa ma ya'idu shaytan illa ghurura shi ce dan yana mutane alkawara yana alkawara zan mu kaza zan mu kaza zan mu kaza amma Allah ya ce gaba daya alkawarin shaytan yaudara ce zalla wa atukum fa akhlaftukum ni ma dan ku alkawari sai kuma na saba alkawari amma alkawarin Allah alkawari ne na gaskiya ba ga cikin gari wanda ya musu alkawari suka abin da ya ce su yi ba ga shi sun shiga gidaje su a girma ba suna zaune to ko kuma da zama ku alkawari na bogi kuka yadda kuka bi ne ga halin da ku samu kanku a ciki wa ma kana li alaikum min sultani ba ni da wani karfi a kanku ba ni da wani iko a kanku ba ni da wata sulta a kanku da zan sa ku yi abu dole kawai ku ma mutanen banza ne kawai kamar yadda wacce take cewa bal kuntum mujrimin ai ku ma mutanen banza ne shi bisa kuka biye mana da muke cewa kada ku je wazin annabawa kada ku je wazin annabawa me yasa ku biye mana ai da ku mutanen kiki ne ba za ku magana ku ba shi ne shi ne shi ne cewa wa atkum fa khalaftu wa ka li alaikum sultani ba ne da wata sai dala ko sulta ko wata dama ko wata fawa akan ku wanda zai sa in sa ku yi abu dole kun kuma abin da kuka ga dama illa an da'atuku tsakanin ku yace shawara ba kawai shawara ce kawai da na ba ga shawara eh wani ya ce ka zo Allah ya ce ku zo da abin da zan ba ku da ka kan kaza da kaza da kaza da kaza da kaza duk wani ce maka ka zo da abin da za a samu yanzu da wannan sha yanzu ba gari yanzu ayi mai mutunci shawara ba tsakanin mu wa ka la kuma shidani illa an da'awtu fastajabtum li sai kuka amsa mu sai kuka biye mu fala talumuni wa lumu anfusakum saboda ka ni ba ruwa na kai ta kanka ka zargi kanka ka zargi kanka kai ne ka fadar da kanka ka shigar da kanka cikin wannan muguwar azaba wanda ba ta da iyaka ka zargi kanka kada ka zarge ni ina ce yan wuta ya ce kada ku zarge ni ku zargi kan fara ta rumo ne wani mu an fusa ba hada bi wasafikum wa ba antu bi wasafi yau kan ba wanda zai share wa dan gon shawai dalilin ku ba wanda zai share wa juna hawaye kowa sai dai ta kuma zafa ba dan gon shawai kowa ta ishe shi ni kafartu wa ashartu muni min dab kuma na riga duk abin da ka ce wai kuna yi ni ne na sabu to ni mun yi baran-baran ba ni ba ku ba ni ba ku a ruwana ko na halaka kanku ko na halaka kanku ruwana Allah yana kawo mana wannan saboda ya ƙara jawo hankalinmu ya nuna mana
cewa yanda shedani yake ya kai mutuka wajen tsananmu da neman ya lalata mu kuma yana da yawa da gafa inda karshen magana za ta kare. Yayin da karshen magana za ta kare, karshe ne bai ce shi ba ruwan shi ba abin da zan iya maka, kuma duk abin da ka ce na sa ka ba ruwana kai ka faɗa da kanka da kanka ka shiga shi da kanka da kanka saura ka yi ta kanka. To shi ne Allah ke ce mana inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa, shaitan makiyinku ne makiyinku ne makiyinku ne, in ce Allah fattakhizuhu aduwwa kuma ku yi gaba da shi. To duk mai hankali shaitan ke nan magana akan kafirai yanda suke muhawara da annabawa su musu duka su azantar da su har ya kai su kashe su har ko su kore su daga garuruwansu. Muke bayani cewa wai a fakaice suna zagi iyayensu ne, cewa iyayensu wawaye ne mahaukata ne ba su da hankali ba san ya kamata ba, a fakaice cewa wanda iyayensu suke da nan mara kyau ne to ana zagi iyayensu. Saboda haka wannan ne yasa suka tara jijiyan wuya suke yaƙi. To amma kai ɗan adam Allah yana gaya maka cewa shaiɗan majiyinka ne, waman asdaqu minallahi qila waman asdaqu minallahi hadita, waye kai Allah gaskiya, waye kai Allah gaskiya balle ya fi shi babu. Bayan kuwa wallahi ko mutum da baka sani ba ne yake ya zo ya raɗa maka cewa ka yi hankali da wane wane makiyinka ne, ka yi hankali da wane ka yi kafa kafa da shi ka yi taka tsantsan wane makiyinka ne. Don Allah za ka sa wane nan ido ka gani halaye na makiyi suna fitowa daga wajen shi ko halaye na masoyi za ka sa hankalinka ka lura ko ba za ka sa ba, za ka sa inda kana da hankali. Kwamfutun da baka sani ba ne ba za ka ce a ni ban yadda da kai ba ban taɓa ganin ka ba ban san ka ba sai an kawo limamin angonmu ya zo ya tabbatar cewa kai mutumin gaskiya ne ba ka ƙarya. Saboda Allah ya ce in ji haƙun fasu ban guda bayin fata bayin a ai bai kawo maka labarin cewa wani ya ma kaza wani ya ma kaza wani ya ma kaza sai waye ka yi taka tsantsan, taka tsantsan ba wani labari ba ne ba fa sun da rabin bane ko wannan sunan shi ne nasiha ayyan kali da wani ayyan kali da wani ko ce maka ba ayyan kali da wani. To in ka kici to ko da ya zama kin kai da gaske ko kuma ya zama soyayyen ka, idan baka zaki mataki ba to zai zo har ya so kusa da kai yadda zai cutar da kai ya cutar da kai ne wannan ilimin naka bai maka amfani ba. To inda kana da hankali za ka sa ido ka gani wani da aka ce maki yana din nan ne, saboda ana ganin tare da maki yana ko kaza da kaza ko kaza ko kaza ko kaza sai ka sa ido yau yau me yayi gobe me yayi je me yayi ya maganar sa suke ya mu'amalar sa take ya abokan sa suke da zura da yake zuwa me yake akan sa abinda zai iya da abinda bai iya ba, duk za ka sa ido kana saurawa ka gani har ka tabbatar da wancan jin fasikun ne bai sa aya ta ce fata bayyana. Idan abun fasikun guda bayi fata bayyana ku bincika, ai ba ce kai wace da labarin ba, ba ce in fasikun ya zo ka labari kai wace da shi ba, in ya zo ka da labari ka bincika. To balle a ce mutum ne daga san gaskiyansa ko kuma a ce limamin angonku ne ko limamin garinku ne ko kuma a yi kanka ne ya baka labari cewa a yi hankali da wane na ta fara wajen yi wasa da wasiyar mahaifinka. To balle Allah da kansa ya gaya maka cewa shaiɗan makiyinka ne, shaiɗan makiyinka ne, shaiɗan makiyinka ne, inna shaitana lakum aduwwun
لهم مكي يمكن ان جاء الله فاتخذوا عدوا كما كيغا هذا الشيء ودوكيش مثلا يمكن يكون بيتا متى معامله تمسوي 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 هذا كرش ان الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فاخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان الا ان دعوتكم فاستجبتم لي هو انا كلاكم لانكم انا ما مشاوره سبب يوم وما بين هكا نموا فلا تلوموا دي نموا انفسكم تربوا زي جيل زي كاونا معنا بمسلككم وعد ومسلكين يوم كان باو انا شارع كان ما شاوي كذا شارع ما هو ايضا هو ده شارع ما هو هو ايضا كيش باي باجو نهضم اني كفنت ما شفتوني منكم نبي نرجع ناي برم برم دكو يو باني باكو إن الظالمين إن إنك قد رأيت من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم الله يجي شو ظالمي الظالمي لهم عذاب يوكم الله يجعل عند موسى عذابا من ردده واتو سورة كافرين كنا سورة كافرين واتو سنة كافرين شيء الله يسوي بيننا وجوه سنة كافرين شيء kuma ga halin su samu kansu a ciki saboda a sake jawo na da cewa bai suka yi suka samu kansu a wannan wuri to zalunci suka yi babban zalunci shine kafirci saboda ka wannan azaban za ta tabbata gare su kuma mai raɗaɗi mai tsananin gaske wacce ba ta karewa Allah ya kiyaye وارسل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام سوكما سبب ان انجيل وان انكا دير وانا نعاوين سابس راشقا وانتو قطعش انكا ودقا انكا وآي عزاواتو مزمزا زاكا وآي من رحمة سبب دا أسسو تا مؤمني وانن تاش انكا شودا سابقا سواتيكي انو نعبو سوافا با بندسو بارسواتيكي saboda baya jiya mun karanta da Allah yake cewa basal lazina kafaru bi rabbi amalu karamat bi tadbir ya wato sun yi ayyuka Allah ya faɗi ayyuka duk wanda yake kaza ladan sa kaza wanda yake kaza ladan sa kaza wanda yake kaza ladan sa kaza to su ma sun yi aiki sun yi ayyuka su ma amma Allah ya ce mana masalun ma yin fi fi hadhihi alhayati dunya ka masalin rayhin fiha shirrun asaba qawmin hasa qawmin zalamu anfusahum fa ahlakatu duk ayyukan da suke yi su ga dare a duniya kaman kaman masalin rayhin fiha shirrun asaba hasa qawmin zalamu anfusahum kamar mutane ne suka yi gona ba su gama aikin gonar su komai yabanya ta yi kaka ta yi kuma ya kushe sarafa a zuwa girbi sai Allah ya aiko iska mai tsanani mai karfin gaske da zuwa gaba daya ta tafi da duk abin da aka shuka nan gashi kawai ana cewa gobe gobe an yi magana da yan kwadago an yi laga da su gobe gobe za a zo a girbe a yanke shinkafa ko alkama ko wani abu kafin gari ya waye sai aka zo aka samu kamar yadda isan nun take gaya mana نبرا نقوى بلغنا أصحاب الجنة إذا تسمون ليسلمون ناموس بهم ولا يستسلون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصعيد فتنادوا المسلمين أن نقضوا على هاتف من كل سالم فضلوا قوة غافتهم فلما رأوا قالوا أبو أولهم الله محروم تو جباة ديا سني أيتين أما كبا كاكا تايي كوبا يبني أتايي سواء قلوا أزوا أيينكا
shikenan an zo da safe kai zaka samu Allah ya turo ta muguwar iska da guguwa mai karfin gaske ta zo ta tafi da duk wannan abin da wannan wannan amfanin gona sanaka Allah la cikin aje aikin banza to su me yasa da su kuma mu'mina ji karban aikin su su wannan an ji karban aikin su ne saboda ba sharadin karban aiki ba imani sai ce urkilal ladina amanu sannan zai kawo wa amilu salihati su ba wannan sun yi ayyuka na gargaru je mu fadi wa rasul daga cike irin ayyukan da suke yi su ma ayyukan su na gargaru ne amma ba sharadi bai cika sharadi ba sharadin sa imani imani da zai sa ka dakin nan babu shi shine okay to sannan sai abun da su kama da su wannan da aka ji karwa aikin su su na fira sai yayi kama da wannan su ma wanda suka cika sharadin aka bi aikin nasu suna da imani amma kuma sai aikin sai ya lalace su ma Allah ya ji karban aikin su su ne masu aiki don riya su mu'minai ne sun yi imani da annabawa sun yi imani da tauhid yawa sun yi imani da qur'ani sun yi imani da komai amma kuma in za su yi aiki sun ga zuwa su yi aikin da jama'a za su yaba duniya ta ji to su ma aikin su lalacewa yake wa gadina ila ma amilu min amalin faj'alnahu aba'an mansura sai zama aikin banza kamar yadda ya zo a hadisi Allah zai tashi malami da soja da mai arziki Allah ya tambaye su dukiyar da baka da kai ita ce Allah na ciyar na gina masallatai na yanta wuyoyin bauta na tona rijiyoyi na kai mutane hajji na kai mutane umra na yi kaza da kaza da kaza na gina makaranti na gina gidan marayu na yi kaza na yi kaza na yi kaza na yi kaza sai Allah ce ka yace yace mu Allah da duk wannan nayi da doka yace kan ya kake ba dan ne kai ba kai don mutane da su yabe ka ce wani akwai kirki to shikenan mutane sun biya ka a duniya tunda da ba kai don haka ne an yabe ka a duniya shikenan ba ba zan baka komai ba sai a doke sai a jifa da shi wutan jahannama haka shi ba malami Allah zai ce masa ilimin da baka bai kai da shi sai Allah na haddaka da mutane duk kaza alqur'ani Allah na karantar da mutane furuwa tun daga kanan littafai Allah wani hasali duk na saukar da mutane na yayi dalibai duk kaza na wallafa littattafai dari kaza ko dubu kaza nayi kaza nayi kaza nayi kaza nayi kaza na je nayi wa'azi Allah nayi wata guda ban zauna a gida ba ina wa'azi kauye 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 ina musuntar da mutane Allah yace ko Allah nayi da wannan duka da kai sai Allah yace ƙarya kake ba don ni kai ba kai ne don a ce ba wanda kake yi ne to kuma kai ya biya ka saboda ka baka da ba don ni kai ba saboda ka wanda kai dole su biya ka ya dake shi a jima da cikin jahannama haka shi ma soja Allah ya bashi lafiya da ƙarfi da jarunta Allah ya ce lafiyar da na baka bai kai da ita ya ce Allah na fita yaƙi da ɗan ɗaukar kalmar alƙarar kalmar ka Allah su ɗari kaza na sha wahala na sha kishirwa na sha yunwa na sha azaba a yanke mun an sare mun hannu an mun kaza har na zama muku na an mun ya yi taɓa abubuwa ne wahalar da ya tashi a wajen yaƙi so nawa ya je yaƙi ya ce Allah kuma wanda duk na yi da don kai Allah ya ce ƙarya kake ba don ni kai ba ka yi ne don a ce kai kai wane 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 gwazo ne wane sadauki ne wane jarumi ne wane babu kamar shi don haka kai ka yi ne don a yabe ka kuma an yabe ka an biya ka daga duniya saboda ka baka da komai wajena sai a ɗauki mutum sai a jefa da shi kuma ta jahannama saboda ka fita jan hankali
تبا النبي صلى الله عليه وسلم يبقى من بدين طرق والأمة سا تمر واتو أبن ده في شرق ما في قوة وانده بقى أغنيش ما يجبنا زورنا زامر مسلمين زامر الدار أما يرى جبنا زورو أبو ببقى أبن في جبنا زورو شيني شرق الشرق الخفي شرق كرمي واتو شيني رياب جين أبو بن متعد waye kokari kawai da ku farajiya a kyautata niyya a sarkace niyya duk abin da mutum zai kyautata niyyar shi sannan kuma bayan yayi aikin kuma yayi ta kokari ta koran shi daga cikin aikin kada ya bashi dama ko da yaushe ko da mutane sun yabe shi ko da mutane sun yabe shi to ya ji wani irin kunci a zuciyar shi ba wai ya ji dadi don yabe shi saboda kada ya bashi dan dama ya bata masa aiki bayan ya riga yayi shine Allah yake cewa to amma allazina awqa misayati wanda suka yi aiki na kirki ga nagargari ko suka yi imani da sharadin imani su ba za su yi asaran ayyukan su ba su ayyukan su za a tara musu inna Allah la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima ko in kankantan alherin da kai sai an nemo maka kai kamance ma kai kamance ma kai wani alherin kai ka san ma kai ba wani alherin kai ka manta kai wani alherin kai shi saboda kankantar sa kare shi bakar sa cikin ayyukan lada ba amma Allah zai taro musu gabaki daya wai ta kwasa tu yi da'ifa ko mun kankantar wannan ayyukan alherin da kai to Allah zai kawo ka wannan alherin a ninne ka maka ladan tun yana garami a mai maka da shi babba wurin da zai amu wa musu salati jannatin su kan ayyukan su ba za su asara ayyukan su ba dan lazina abu wa musu salihati inna la yudiu ajra man ahsana amala wanda suka yi ibadi kam suka yi kyawawan ayyuka su kan ba za su asara ayyukan su ba za mu lalata musu ayyukan su ba ladan su na nan za mu tara musu za su sarrafa وقيل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات زام متعن سك إيمانكم سك أيك تأييك نجر جلوسك سك إيمان إن من زن سك إيمان لك يا رسول الله زام شكر بسوا على الجنة إن شاء الله زام شكر بسوا وترزا كاو زام أمس جاغورا زام أمس إسكت من جم جم متعن أنا جاغورا بسوا على شكر بسوا على الجنة هو أنا جنوس سيدا يدا أمس جبتا suna ba mutane sha'awa wato za a turo tabaga ta malaiku ta zo ta musu jagora ta musu escort ana raka su zuwa aljanna wasiqal ladina taqaw rabbahum ila jannati zumaran hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhulu wa khalidin warkal ladina amanu bi salati jannati tajri min tahtiha al-anhar za mu shiga da su aljanna za mu turo a shigar da su aljanna inji Allah tajri min tahtiha al-anhar wannan aljannan nan tana da wato koguna koramu wanda ba sa yankewa fi anhar min ma'in ghairi asin wa anhar min laban lam yataghayyar ta'amuhu wa anhar min khamrin ladatin lisharibina wa anhar من عسل مصفى تجيب تاتي على النهار واتقول هو غنى اذا ستر او ان الجنه وان هو غنى باسا يكيو ان هو غادي من ماء غير عسل اكو جي كورما نروان دادي wanda wannan ruwan baya tsami baya lalacewa baya yami ba wani abu ko a ce sai ya dade a zaune ko ga tsakuka ya shiga cikin sa ko kuwa ka zo ta bata shi